Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin tashar Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan wata mai alfarma da muke yi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya muna falala da baiwa da kasancewa mu cikin wanda suka halarce shi, muna ƙara go Allah subhanahu wa ta'ala godiya, domin da yawa wasu an shekara da ta wuce da su amma ba a gabana da su ba. Wannan baiwa ce da falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu kasance cikin waɗanda za mu saɓi wannan garaɓasa da wannan alkhairai da wannan wato baiwa da take a cikin wannan wata na Ramadan. Kamar yadda muka ce, Ramadan makaranta ce. Ya kamata a ce kafin mutum ya fita daga wannan makaranta ya san da wani irin certificate ya fita. Babbar certificate inda Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu fita da ita shine takwa, tsoron Allah. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ce an rubuta muku ko al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumi kamar yadda aka wadabta mu al'ummomin da suka gabata domin ku samu tsoron Allah. Kenan babban certificate shine tsoron Allah. Don haka rige-rige ake yi duk abin da zai kara mutum tsoron Allah da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta samun shi. Domin ita zuciya fitintunu suna bijiro mata shubuhohi da sha'awa da sauran abubuwa wanda suke kakatar da mutum daga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. To ba abin da zai tabbatar da shi shine guzuri da yayi na imani a wani lokaci ya tabbatar da shi, ya aje shi a taskar shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kariya da wannan guzurin, kada ya fada cikin fitintunu, kada ya fada cikin bala'o'a sawa'un na rayuwa ko na zukata ko na imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin kissa annabi Yusuf, kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Mun kawar da asu mummuna aiki da alfasha ga annabi Yusuf, domin dama can yana cikin bayin masu tsarkake bauta da ibada gare mu. To wannan credit din nashi sai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza mashi da shi. Idan fitintunu suka bijiro ya zan baka da wani credit na imani, baka da wasu kawai da kake na qiyamul layl, baka da wani azkar da kake, sai ga mutum ya an buga shi a wani wuri, kai mamakin yadda wani ne da na sani mai ibada, wani ne mai kaza, yanzu gashi ya juya ya bar wannan al'amari da yake ya zama wani abu daban. To kamar yadda Sheikh ibn Baz yake cewa galibi sababin wannan abin shine al-imanul ajwaf ko kuma al-iltizamul ajwaf. Dama ya riko da addinin amma a holoko can ciki kwararo ne, babu komai, kwararo ne kawai, babu wasu ibadu na zuciya, na tuna Allah, na tunanin Allah, na kyautata zato ga Allah, na komawa zuwa ga Allah, kasance kana tawakkuli zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka san Allah shi ke komai, zuciyarka tana cike da son Allah. Duk abin da ya same ka, kamar da wani magabaci ya ce, ko da takalmin shi ya tsinke yana jin cewa bai da wata dabara, bai da wani kokari na gyara takalmin nan, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Tsaba miƙa wuya zuwa ga Allah. Takalmin ka ya tsinke kana tunanin to ai zan dauki igiya ne ko in kawo shushana kawai sai ya gyara. Ba nan take ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya maka taimako a cikin wannan ba, sai ka ga kafin a ɗinke ka yi tuntuɓe, kafin a ɗinke ka taka ƙusa, tetanus ya shiga, suga dama kana da shuga sai a ce sai an cire ƙafa sai ka daga takalmi. To don haka taimakon Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda zai riske mu. Abin da nake nufi a nan shine ya kasance zuciyarka cike take da son Allah, cike take da tunanin Allah, cike take da komawa zuwa ga Allah, cike take da dogaro zuwa ga Allah, cike take da neman agajin Allah, cike take da neman tsarin Allah daga dukkan sharrin halittun shi. Komai abin da ka sa wa Allah subhanahu wa ta'ala, shi abin da ka sa a dukanka shine Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai baka cikakken taimako, zai cika zuciyarka da imani. Duk wata fitina, duk wani tashin hankali da biyu zaka same ka kana daram, wato hankalinka kwance. Amma lokacin da mutum kawai yana kiran musulunci ne a bakin shi, amma zuciyar shi ba Allah take tunani ba. Idan arziki ne wani yake tunani ya arzuta shi, idan kariya ce wani yake tunani ya bashi kariya, to ya zama zuciyar shi ta zama holo ko babu Allah a cikinta, ko da kuma yana da awon musulunci a bakin shi. Irin wannan in fitina ta zo ba zai iya jurewa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu,
ya datar da mu da alkhairan wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.